Abokin kowa Top TV, ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta ina da mun ɗora sabo za ku ji talan. Isa Yagi, menene so? Bai san masoraci Kamar ya? duba lokaci Fasa interview nan da kai. Kurin wuce gida. ke tafe. Abta MG zan yi tambaya akan ka. Menene so? Kaso, Ta MG, tambayar ka ne nace menene so? kaso, zurfi kamar Ta MG, tambayar ka ne nace menene so? ke nake, Ba da ita nace kana yi ba, da kai nake yi. kalle na kamar wani almaji. Auta NG, na fasa interview nan da kai. Nufinka almajiri ba mutum bane? Kudin sarki zan interview nan akan ka. Menene so? Ko ba alƙawari na tambaye ta baka ba. Kai ni tambaya menene so? Muje daki, Ki daki? Na fasa interview nan da kai. shi mutum ciwon sai